mutum aka ce masa in ya taba matarsa sun yi jima'i ba zai sanna ba ba zai taba alqur'ani ba zai shiga masallaci ba ba zai karanta alqur'ani abin da ya wuce ɗan ayoyi ba sai bayan yayi wankan da ba wai wannan tsananin da aka dora mana na tsarkake jikinmu Allah ya ce kuna zaton wannan abu an dora muku dan zalunci ne dan azalunci ne ko kuma ko kun yi da ba ku dawo alqur'ani ko kuwa manzo Allah da ya kyautata wankan da ba yanda Allah ya ce ai wankan da ba annabi kuma ya tsara ga yadda za a yi kuna zaton annabi zalunta ku yayi yace da inda za a fara wankan duk wanda ya sadu da matarsa wato abin da zai fara yi wato ya sami kalle kallan da zai samu dama yana nan aje ya tana dinka amma mazana ya ce wato kallan da zaka aje dan shafe mani in kun jima'i da matarka guda biyu yake ajewa naka daban naka daban idan kuna sharewa da guda daya kuka dawoma akai yayya ta kai shiga tsakanin ku wanda ba san dalilin ku kuma mazana ya hana alƙa yi da kalle da sai ka zama kamar karuwa kowa ya ce ga kalle da ne tana ma ba ci aiwa ne ba ita duk abin da Allah ya ce ba za ta yi ba abin da annabi ya ce ba za ta yi ba ko kai mai matar aure naka daban ka aje naka daban ni soyayya ka da wannan ji Allah bazan nan sallallahu alaihi wasallam yace bayan an gama wannan shafewa sa'an nan kuma a nemi ruwa yayin da za a nemi ruwan nan za a wanke iyakar gwiwa zuwa cibiya baki na ake fara sarkin in an yi janaba ko da za ka yi wanka nan ko ba za ka yi wanka ba daga gwiwar ka abin da ya kama cibiya ka za ka wanke har cikin wurin ka da kyau idan ka wanke su kuma yayin nan bayan wanke waɗannan yanzu za ka yi wanka kuma sai ka koma alwala ka wanke hannun dama sau ɗaya wato ba kamar alwalar sannan da za a yi uku ba sai dai in kana nufin za ka yi sannan da wannan alwala ita kuma tana da wuyar tsarawa har a gama yi sannan da ita sai dai ta musabin ka wanke hannunka na dama iyakar wuyan hannu sau ɗaya hannun hagu iya wuyan hannu sau ɗaya bayan nan kuma wato in ka gama wannan sai ka koma ka kurkura baki ka goge baki ka sha ruwa sannan kuma ka murza da kyau ba fata bakinka leban ka din nan ka murza ka murza ka murza yalla dalla dan nan ruwa shiga cikin shi sannan kuma hancinka tsakanin kofa da kofa ka murza ka murza dan shi ya samu gurin sosai kofa hancin kuma duk ka murza bayan nan sai ka koma kuma wato sai ka wanke fuskarka sau daya ka murza da ruwa sosai shi ma jikawa ne ake dan in an sa ruwan ya samu ya fita bayan nan kuma sai a shafa kunnuwa kuma a gyaggyara su a gyaggyara su a zo dan sai sosai dai sannan a shafa kuma a kai sannan ka koma kafar dama ka wanke ta ita ma sannan ka koma kuma kafar hagu duka iyakar ita sau shi da kafar hagun da ta dama din to bayan nan ne fa za ka dawo kuma idan ka zuba a kan wato ka murza ka murza ka murza ka lallaga ka lallaga ka lallaga ka tabbata ko bala kamar shafawar alwala komai yawan gashin ka yin alwala za ka yi in ka shafa a kan gashin to ya wadata maka amma wankan da ba sai ka murza lallai ruwan ya bi kwayar gashi daya kowane gashi ruwa ya bi shi ya bi ya bi ya bi ya bi cikin ka har ya je ta da inda ya tsiro daga cikin fata ka tsiko ruwan ya fice cikin gurin haka ake so a kowane gashi na kanka wankan da ba za ka yi yayin da ka gama wannan wanka ka zuba ruwan ka murza ka murza ka kuma ɗebo ruwa ka zuba ka murza ka murza ka tabbata lallai kowane gindin gashi ya samu ruwan nan sannan ka tabbatar kai ya haɗu sosai sosai ka koma kuma ka ɗebi ruwan ka daro hannunka na dama daga kafaɗar ka abin da ya zo har ya tsinka kana sa ruwan kana murzawa kana sawa kana murzawa kar ka bar lamba kar ka rika kwakkwarawa shukawar farilla ce in ka bata to ka bar ayin waɗanda ba su saurar annabi kenan suke yin aikin sa kuma tuka wannan ita kanta zaman farilla ce to ka tuka ka tuka ka tuka idan ka shuka wannan hannun kuma ka gama sai ka wuta karkarin ka kuma ta matsarka ka murzo sai cinya ka bi cinya kana murzawa da farin duwawun ka gaba daya sai kai kafa su gwiwa ka tattara ka tsira nan na gwiwa kar ka yadda ka watsa ruwa ka wuce ka zuba masa ruwa ka murza kan gwiwa sannan ka zuba ruwa kuma karkashin gwiwa akwai wani tattara tattare ka sa ruwa ka murza ko mace ko namiji haka suke sannan sai ka bi kwaurin ka kuma kai kasa in ka yi kasa sai ka tadda wato tattara tattaren nan na agara na agarar ka shi kuma ka samu ruwa ka murza ka murza sannan sai ka dawo sama da tafin sama da kafar taka wato sama ba karkashin tafin ba sai ka samu wani dan gu da yake guri guri shi ma ka murza gurin ka murza sannan sai ka murde kafa sannan sai ka koma ya ko ka fefe da gindin faro ta ka murza kan faro sannan ruwa ya taba su sannan tsakanin yatsun ka tabbata ruwa sannan sai ka koma karkashin yatsun ka rika murzawa tsagar tsagar nan in kana da shi da kaushi kaushi ka dinga murza sai ruwa ya tafi
ka zama kafa dama kenan farin dama tun daga kafa da hannu ka kai har kafa sai kuma daidai ruwan sai ka komo fare hannu gago shi ma tun daga kafa kana zuba kana murzawa har ka zo duwa hannu duwa hannun ma akwai na kana da ta bayan ka murza ruwa akwai na kana da ta sama ka murza ruwa sannan ka jawo ruwan kana murzawa har ka zo yatsu ka fefe su su kuma farce shi ma ka ji kai sosai ya jika sannan in ka gama wannan sai kuma daidai ruwan sai ka samo daga duwawu abin da ya kama cinya kana murzawa kana shafawa har ka zo kan guyuwa nan ma ka sake murzawa karkashin guyuwa a murza sannan sai a biyo kauri kuma a yi kafa a kuma dawowa a garin nan a murza da sama da inda idan samu shi ma akwai wanda yake taruwa nan a murza sannan sai ka bi kafa kuma kana murza har ka kai ga yatsu ka tsefe su inda farauta suke ka sa ruwa ka murza sannan sai kai karkashin kana murzawa dan tsaga da dan kaushi har ka bawo din duniya nan ma inda kaushi inda wani tsaga ka dinga murzawa ruwan shi ga dai ka gama farin dama ka gama farin abin yayin nan sai ka kuma daukar ruwa daga wuyanka kuma wato na dan dan nan da wuyanka ka dinga murzawa na gaba kana murzawa kana hadawa da kafada da kirji kana yi kasa har ka zo cikin ka ka murza da kyau ka sa hannunka cikin wato in cibiya ka ka dan fada ka dan ka sa ruwa a gurin sannan ka sa yatsa ka murza ka tabbata dan wannan gurin ya jika sai kai kasa kuma idan ka yi kasa nan sai ka hada da iyama ka dama mara ka riga tun daga wajen tsarki domin a can na riga na dan ruku kadan a wajen tsarkin nan da ake daga gurwa zuwa cibiya na ake niyya wankan da ba nan ba sai ka mai mata hukun ka mai mata ba da ki mun ka riga ka yi niyya tun a wajen tsarkin na wata gusul da janaba in wannan ka faɗa kuma ya isa na wata gusul da janaba ki kisme da ki ka faɗa wannan shi kenan hakika sai an yi niyya na wata gusul da janaba ki kisme da ki kenan ka gani idan kuma ka kara da cewa na wata gusul da janaba ki rab al hadathil asghar wal akbar kisme da ki kenan a wajen tsarki da na faɗa daga gwiwa zuwa cibiya to anan ne ake wannan niyyar sai kuma a kama aikin to bayan ka gama wajen gaban ka kuma daga wuri har zuwa cibiya sai ka kuma ɗiban ruwa ka kuma zuba a bayan ka dama in hannunka ka san wato za ka zura wannan hannu ba zai haɗu da wannan ɗaya ta sama ɗaya ta ƙasa ba ba za su haɗu ba za ka iya tuɗe bayan ko ina ya samu ba sai ka tanadi tawul mai tsarki yayin da ka zo wanke bayan sai ka goma tawul ɗin a cikin ruwa idan ya jika sai ka jefa shi ƙasa sai ka kama wannan bakin ka kama wancan bakin da wannan hannun sai ka rika yawo da su a bayan nasu kuma ga ruwan a jiki ga kuma kana murzawa da wannan hannu ya rike ta sama wannan ya rike ta kafa sai bayan duka shi ma ya tuntu ya jiki gaba daya to idan ka gama da tawul din sai ka kuma ɗiban ruwa ka rike tsakanin duwawunka ka bada ruwan kuma kana murzawa sai ka kai har dubura yayin da ka gama wannan wanka gaba daya su ubangiji zai aiko mala'iku bakin ruwan da ya fita a wankan Ubangiji zai ce to akwai da kwayar ruwa akwai jama'ar Mika'ilu wanda in sun ga ruwa ko a kwance yake kan ruwa ba sai sun Mika'ilu sai su wannan kwaya ka zani ko abinda Allah ya fara idan su banda kwayar ruwa ba abin da yasa san adadin sa su suna ganin sa kamar ka bude gada guda a cikin kwari haka ke ganin kwayar ruwa ruwan bakin wanda ya zuba a wankan nasa sai su kirga to Ubangiji kwaya ka muryan ka zani sai Ubangiji ya ce to wannan bawa tunda na bada umarni ya aikata kuma manzo na ya aikata aiki ya kwaikwayi aikin ya bi ni ya bi manzo na da nake man sai Allah wa rasula ko to ya aika hada wannan guda biyu to kada din kwayar wannan ko miliyan dubu ne malaika miliyan dubu Allah zai halitta da wannan kwayar ruwa wala isin kuma za su dinga aikin ibada wadan suna tasbihi wadan suna tahmidi wadan suna tahlili wadan suna istighfari daga ran da kai wannan wanka ba ta kai tsiyama ba ki aikin da suke na tasbihin ana rubuta na dan ana rubuta a littafin kana ka ni wannan mun ga falalan wankan da ba wanda ya kamar wanda na fara din nan Allah ya ce mu dai shi ne Allah ya ce ko ga aikin da na dora muku nake su yin nan kuna ganin ai yi sallawa dai Allah zai zalunce ku ne ki ce kun ga falalan ai ba mu ba zalunci bane aikin da Annabi kuma ya aikata don manzo Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati nuna fa raki ne ba abu an ita dinna wajibi ite na rika sheku guri abin da na aikata abin duk da na aikata kan su tsallake wallahi su rike bakin abin da nayi da aikin waɗanda suka gaje ni masu shiryarwa suka aikata ku kama shi ku sa hakuri ku cici ne ka san yana daga mutukar ce abu dan ka kwace ka kama ka rike da hakuri ka kama nan kuma da annabi an kwace wannan abu ba ta ba aji sai dai a yaji amma ba dai kwace da ba dai ba shine Annabi yake abu ala ta dilla wajibi ku kama da hakuran ku fika ku danke aikin da aikata kar ku wasa da shi ko
wani ya ce ka ba aikin Allah ba karka yasa ko yake raba ka da falala Allah na ba ka Allah ya mu da aikatawa shi ne Allah ya ce bal ulaika hum zalimun wanda duk ya ga aikin da Allah ya aika masa ko abin da Annabi ya aikata ba ai kamata ya aikata ba to wadannan su ne suka cuci kansu da kansu ne kace إنما أباك المؤمن إذا دعوا إلى الله رسوله يقعد لهم آياته سمعنا وأبانا وأولئك هم المجرمون واتو الجماعة وجوا كان جنبا أقول لك أنا بياني جنكي سوئي إذا مسي ولا دماتا واتو شيء يقول وان كان جنبا أنقوا دعما سيائيا فبتاكك دماتركا dan ka aure ta ko ba zawa race kaje mata na kirkin ma kake yanzu ya tambaya sai ai na iya ne kuma yanzu gashi ba rinya ba a tambaye ni wanka to karka aminci karka ai da cewa na iya kawai ko ta ce ta iya karka yadda dai ka ce to mujin gani shi sanan sai ka ɗebi ruwa kai ma ka ɗebi ruwa ko kuma kuɗi ba da ɗan dama a wani abu wanda ya aike ka da kai da ita idan ka je ka ce mata to tsuguna idan ta tsuguna a gurin da za a yi wanka yayin nan kai sai kace to ki lura da abin da zan aikata yayin nan sai ka ɗebi ruwa kai wannan tsarki da aka faɗa idan ka gama kai wannan alwalar da aka faɗa kana nuna mata kana ta rika kallon abin da nake kana zaune ita ma tana gani yayin da ka gama wannan alwala sai kace to lura da abin da zan ka koma ka tsara wankan ta na farkon daga farkon har ƙarshen sa har ka gama kai kace mata to kinga ta lena kace eh to ke mai yayin nan ita ma ta kama sai tsarkin kamar yadda kai nan bakin da ka gwiwa zuwa cibiya bayan ta gama tsarkin kuma sannan ka nuna mata wannan alwala sannan ta dawo ta sake yin niyya a wajen yin tsarkin kuma idan ta yi niyyar nan ka lura da yadda za ta kama ta gama alwalan nan sarai ta kamo ɓarin dama ta gama bayan ta gama kan domin ita kan mace ne sarar ake kamar namiji da ita mata ta take faruwa to amma ba a cewa dan za ta yi wankan sai ta warware kansu ba a'a ko ba ta warware kitsan ba ta iya yin wanka amma kitsan da ba a so wato wanda da sara ya kawo duk mutumin da ya bar matarsa sai kitsan na sara to da ma ya tabbata ba ta da sanna idan dai da matarka ka ba ta kitsan da na sara ya ka dan wani kanta mun din nan ka ba matarka tana kitsan daure daure ka sa akwai wani kitso da ake da zare wani kuma ana da roba sai a kama gashi a dinga nadawa sannan wannan mata ta ce ni ma matan musulmi ce ni ma musulma ce to kin ga tana da wannan kitsan mutakar ce wankan da laba sai sanna ba ta da sanna mun gashin ka dai da ruwa ba ka gani ba kin inda roba ko zaran aka lade ruwan wankan ba zai taba shi ba ya zama lamba saboda haka da laba na nan a cikin sa sai ran da tsaware ta wanke sannan kuma za ka fara sanna kenan Allah ya sai ka fara ba ka mana sai ka kabar daga ga ya kullo da shi wannan ko ba sai ya kuce to amma idan kibarta wato dama gashin ka ne aka tuka mata da aka zo aka yi masa ko kibar zane irin wanda ake zanen nan kibar yawo da ake fada a kofanci ko kuma aka yi masa ciko irin na musanda wanda ake sai mara mai tubu tubu din nan ko kuma aka yi wani abu amma kar a sa doka mace mai doka ita ma in ta yi sallah ana da karɓi sallah ba kibar doka yanzu ma dai ba duka ake yin su ba wani ma bai san kibar doka din ba wani kitso ne ake bude gashi gaba ɗaya sai a kawo wani itace ko wani mutum ba haka sai su nada sai a sa a tsakiyar kai to duk kiban gaba ɗaya sai a tare ki ta kan wannan abin sai kan yi tudu sama ko kan ga wanka bakin inda wannan abin ya rufe ruwa ba zai taba ba saboda haka ba ta da wankan jana ba ku kiban da ake so ko zana zanan nan ko kuma a kiban mai tudu tudu kar dai a sa wa zaran kiban kar a sa masa komai sai gashin da Allah ya rike ta ai ba wannan in ta zo dama sai ka gwada mata to zuba ruwa akan idan ka diba ta zuba ka ce to mamaka sai ka matsawa tana murzawa tana matsawa sai ta kwanci kitsan ba idan ka sa sai kuma ta tofa ta kuma sa ruwan tana girgizawa tana mambasa ruwan zai bi gashin da daidai zai shiga cikin har cikin gindin gashin kuma to yayin da ka fahimci abin kamar gashin ya jika gwargwado gwargwadon ikon yayin kuma sai ka nuna mata cewa to kama sai ta jiyo kuma hannun dama har zuwa kafar dama sai ta kai ta jiyo hannun hagun zuwa kafar hagu sannan ta zo gaban cikinta duk ta wanke sannan kuma baya kana zaune kana gani sai ma tunda ba kowa ke kawura idan ka yi wannan ka gani sai ka ce to dama kuma yayin da za ta saranta mata in ta iya niyyar to ko ba ta iya ba nan ka koya mata in budurwa ce ko dama in ka tambaye ta wanke ko to yi wankan jana ba da niyyar sa yadda ake idan ta
yin bakiya ba to tare za ka je ku yanka tare za ka kai sannan kuma ita kuma tayi kan kallo gobe ma ku je tare kare kai wankan ita ma tayi sai ka fahimci ta rike niyyar da komai ka kuma fahimci yadda wankan yake sannan za ka rika bari kai da kan kuma misali sake kawai a ce to ni dai na faɗa miki ai na faɗa a baka ta ba a ce ka ga tayi kullum kuma a ba zan an yi jima'i kar ka yadda ka kyale sai suka ce to ga shi dai ki wanka haka za ka ji a mana sai ka tabbatar kuma ta yi sannan ka kyale ta in ba ta yi a lokacin ba ko akwai tsananin sanyi ta ce yanzu ni yana koran in ne wanka ta sanyi nan rashin lafiya ta zai karu ko ko wani rashin lafiya zai same ni to ya ce masa kar ka ce lallai sai ta yi in za ka fito domin kai ma ba a matsa ba lallai kai in za ka fito ba sai a bari tukuna har wani lokaci ko da asuba ce ko aka sa sai a tuma ba ruwan ya tantu mutum ku tashi ku yi da wannan ne tuma amma ba ya dade ku bari ba to dan larura sai bananin kuma ku an yadda ku yi tsarki mai kyau daga gurwa zuwa cibiya to yayin nan kuma in kun iya kemama sai ku zo ku yi kemama sai ku yi sallah yayin da gari kuma ya tantu mutum sai ku wanka kuma in kun wanka ba za ku sake sallar ba kuma a rika zuwa ana tambaya addini addinin zamu yana da falala da gaske amma fa lallai sai an kula wankan nan da ka ji na ce mata da miji su haɗu su yi idan dai yana so ya koya mata ba haramun ba ne ba za a da kansa da shi da nana ake suna wanka a kwanya ɗaya sai su ɗebi ruwa su kai musu su je ya tsuguna su tsuguna su wanka su sa'i ba haramun ba ne miji yana ganin tsaraitin matarsa ke tara hadisin Allah ba hukuncin da babu amma dukkan hadisan Allah ne wa amma duk wata mari ko yi an ce mafarki ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga ya masa cewa ya sallah da dukkan kuma wa amma ne ba hukuncin da babu duk kora hadisan Allah amma bai taba tara hadisin Allah ba sai da kindi sannan kuma aka ce bai taba karanta hadisin Allah ba sannan sai sanan Allah bai zai karanta sai ya je ya daura alwana sannan ya zo ya zauna ya harbi ya yi furu hankalin sa ya kare a cikin sa sannan sai kana rasulullahi man yadda yake cewa ma alqur'ani ya kuma yake cewa ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu ya gwa ma annabi man yadda Allah rasulahu to kada fa ba fadu lai wanda ya ba Allah ya hada da annabi yaji wannan ya samu babban rabo kuma kada ni wato an ce wannan sahihul Buhari yayin da ya nufin zai tara hadisan annabi ya je tambaya gurin wannan wanda ya ji an ce sahabin annabi ne ya ce mai manzon Allah ya aikata a ganin ka wanda ka yi ka gaya masa wannan hadisin sai ya rike wannan hadisin sai ya zo gida ya ajiye sai ya zo gurin wani kuma wani sahabin ya ce mai manzon Allah ya ji a ma akan abu kaza sai ka wancan sahabin ya ga ma ya zama yayi daidai da abin da wancan ya ga ma ta zo ya kuma zo a gun wani sahabin sai ya asara to yayin da zai zo ya yi kasa a saka da aji aka ce sai yayi alwala idan yayi alwala kuma sai yayi sallah raka'a biyu sallah sai tsako ta kada da alƙalami da tawada sai rubuta wannan hadisin kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sallan ya faɗa abin da annabi ya faɗa ya rubuta wato hadisi wajen 6000 ya karba kuma ba ka ga alwala to 6000 da sallah raka'a biyu 6000 waɗannan wasu ne aka ce ba komai ba ne sai ga wani kawai aikata abin da yake so ya kwanta da laba bai ma san yadda zai rabu da fitsari a cikinsa ba ya ce wani waɗancan ba komai ba ne wai su rutu su kai la'ida illa ba ba mu dan ya shigo duniya wai waɗancan ba komai ba ne sai kawai a ɗauki alƙur'ani ana abin da aka ga dama da ya zama sai ka ce jarida duk mutumin hadisin annabi fa guda ɗaya zai rubuta sai yayi alwala ya sanna raka'a biyu saboda bin umarnin Allah da Ubangiji yake wanda wato fa aminu bihi ko ku ba da gaskiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama allazina amanu bihi wa azruhu wa nasruhu wa alla suka ba da gaskiya da annabi wa azruhu ka gani suka girma annabi da kyau wa nasruhu kuma suka taimake shi a dukkan abin da ya sa a gaban sa wa tabu nura allazi ma'ahu suka ba kan da yake tare da annabi shine alqur'ani to waɗannan su Allah ya ware su guda kan wannan su kuma sai ne kan aljanna sai ka ba annabi bayan ka ba annabi ka girmama shi idan an ambace shi maran kai ba zaka ce sallallahu alaihi wasallam ka ji ku annabi ya fi uwarka ya fi ubanka in ka kwatanta annabi da uwarka da ubanka to baka kai ne san annabi ba dama safan annabi ta ce fada ka fi ummi ya biyo ummi ya rasulullah fadaka ya di wa ummi ya rasulullahi abin da sabon annabi suke gaya mai kenan mun ba da uban mu da uwar mu an sarka ya rasulullahi
dan gina baki kuma an raba bai taba yayi tari ya tofar da majina sa kafa sabon adole ba sai sun karfi kowa ya murji a cikin sa daraja Allah da suka sani yau in zai tsarkar wallahi kowa ko kawai yake sai ya karba wani ya sa a baka wani ma zai shafi a cikin sa yawun bakin sa sannan in annabi zai faɗi magana gaba ɗayan su in suna domin da manzala yayi alamar zai magana kowa sai haka da kansa ya so fiyar sai annabi ya gama da mutum ya daga kansa waɗannan sabbin da suka ji labarin duk duniya ba irin suka samu kyakkyawan yabo saboda kan ba ubangiji ya ce da su alladina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wa tabu'un nuran nabi to zina ma ku da kan mu wannan aya ta sa su annabi mutukar girmamawa saboda ba wanda zai shiga aljanna mutukar yana so su girmama annabi ko sarfa wannan alqur'ani ne fara ba wai littafin na karanta da ba a so ba alqur'ani ne wallahi mutum ya ta kansa da ya buɗe cikin yanzu in mutum ya wasa ya ta addini ya muke gashi kafiri da su ma saboda an warware masa sharadin musulunci ya aikata kuma Allah ya kai ne Allah ba mu albarka Allah waɗannan su ne ubangiji ya ci gaya mana ya ce su mu ne dama idan ku ila Allah wa rasul ya yanzu da aka kira ku aka ce za a wajen Allah ko wajen aikin annabi ne a kofar ilmu da arabi ku ci tsakanin su annabi yana nan zai rubuta hukunci ko yanzu da baya nan za a duba abin da ya rubuta ka rubuta na magana fa aka ajiye za a rubuta hukunci da wannan an yi kullu sanin wa dana sai ce to duk abin da Allah ya faɗa mun yarda mun kuma ji abin da annabi ya faɗa kuma sanin wa dana mun ji kuma mun yarda ba mu da zabi illa da Allah da Allah kawai to Allah ya ce to wa ulaika humul muflihun kadin waɗannan yayin nan ne fuske wato waɗanda za su samu aljanna Allah ya jura su ce rewa ba Allah shi ne wannan sanin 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 وَمَنْ يُؤْمِنْ رَجُلًا وَيَقُولْ مَا وَيَسْتَجِيبُ فَهُنَا يَقُومُ الْبَيْنُ وَمَنْ يُؤْمِنْ رَسُولَهُ هَلْ يَنْزُلُ دَيْمًا عَلَى كَوْنِهِ شَانْ أَبَا أَنَّ أَبَا النَّبِي Allah yace wanda yabi Allah abinda Allah yace ka aikata shine farilla sannan kuma rasulahu abinda annabi ya aikata shi kuma ka aikata wato shine sunna waɗannan ubangiji yace wa yakhshana sannan bayan mutum yana aikata farilla da sunnan nan ya zama mai tsoron Allah kuma waya ta kiyi yake yayi saba ubangijin sa ku fa wala ka umur faizuna irin waɗannan sune masu rabanta bil jannati da cikin aljanna Allah ya sa mu a cikin ka gani sawa ba wato wannan ayar da aka karanta da aka ce man illa wa rasulahu dinna wa yakhshana wa yatiki fa ulaka min fulhu fa yaduna an ce sashen kafala da ta annabi sai ce ita wannan aya jama'at ma fi tawrat musa wa injil isa ta kare hukuncin da yake cikin tawrat musa da injil isa gaba daya mun da mashi alqur'ani haka Allah yayi wato ya tattaro ilimi tun daga littafin da aka ba Allah ba Adamu domin littafin da Ubangiji ya saukar daga sama a kawo duniya a gargada umma da shi wato littafi 114 wato kan annabi ya zo an yi amfani da 113 da manzala ya zo aka samu alqur'ani ya zama cikon 114 amma bakin salin da yake cikin 113 kan sai da Allah ya kosa shi a cikin alqur'ani sannan ya kawo wani salin da babu a wadancan littafin sannan kuma tusa shi alqur'ani haka saura an ce katu ba iya dauka sai dai akura ne amma ilimin ka gaba dai Allah ya nadi shi alqur'ani dan manzo Allah ubangiji sai da ya ga yaga amma sai ce na baka ilimin mutanen farko da karshe gaba daya Allah ba mu albarka sa to ya ga dan mun ba in ga da imani لأن ما ظن لا يغلدني لا دقني طال عنده إن الله قليلا مما تعلمين ثم منافقين سوف يكون جديا كيفية نامنا يتا منافقين واتسعوا بالله سنة انتي تقلم عن الله جاد ايمانهم متكال الوصف عقبان النبي ستريان اي عقبان النبي ستكسي لئن اماتهم bil jihadi wallahi wai kai Muhammadu da zaka hore su da cewa a fitai aki da ya karu jalla wallahi za su fita da abin da ka sa su Allah za su aikata da mu suna fadar wannan dan annabi ya dada kullum abin da Allah yake ka gaya musu Allah ya aiko Jibril yake ka gaya Muhammadu ya mayar musu da jawabi yace la da kuki ka dana rantsewa a tun ba rufa to kuri ji dai irin na kirki lallaji da annabi ba ran tsaran tsaza ku ko wannan yace na mun ba da gaskiya da Allah ko kai ka Allah ba ma shirka Allah ya ba wannan ne abin da yi ma ba
ba'atu ma'rufatu kuri bi da sananne lin nabi yau kuma da annabi ki masa biyayya amma ba ku mai rantsuwa ba inna ma khabirun bima ta'maluna dumun yayin da kuke ta kun ba da gaskiya da annabi duk inda za a yi za ku kace shi ba ku kuke faɗa dukiyar ku ba haka take miki ba to Allah ko zai ba da labarin abin da kuke aikatawa min da'atikum nabutu bil qawli wajen magana kuna bin annabi wa mukhalafatikum bil fi'l saɓani kuma abin da za ku aikata kuke kun yarda da annabi a baka in an je wajen yaƙi ku rika dabara kuna sheka da gudu idan an ce wane yaya ne sai ki ai duk an koyi mumune duk mumune yau sun fashe gaba ɗaya wato na baya kuma sai ka ci gudu don ka gudu a bar annabi sai ka ji dabarar da dama su munafukai suka yi gungu a wajen yaƙi sun tafi da annabi kuma musulmi ne an tafi da su to dama idan suka je aka yi sauhun yaƙin idan aka koma haɗuwa da yaƙin munafukan nan sai waɗansu su ware sai su sheka da gudu idan waɗansu ne suka zama suka tsira yaya ne sai su yaƙi ya ba ayyaki ya ba yau ba rin jai sai kafirai su ne suke ta tsara mai mai to kaga waɗannan da suka ga sai su kafi sanyi kuma idan kuma masu rauni imani da sisi ba ya kuma wannan kuma jama'a sai su kallo yaya ne sai su ayyaki ya ba har wata rubu ta fi irin Muhammad da ku kila to sai ko da gudu yaya aka yi suka ce aka ta annabi suke nan wannan kuma duk sai suka gudu gaba daya a ce annabi nan da ransa halin munafikai kenan da haka Allah yake ba magana da baka ake nema ba aiki ake so Ubangiji ya ce, "Kul ya Muhammadu faɗa wa dukkan waɗanda suka ce su musulmi ne, a ce Allah wa a ce wa Rasulullah ne. Ka ce musu su bi Allah su aikata farilla. Sannan kuma bayan sun yi farilla inda ya suna son su zama mu'minai ko a ɗiƙo rasula. Su bi manzon Allah su aikata sunna kuma. Idan an zo aiki a yi farilla tukuna. Bayan an yi farilla sannan kuma a aikata sunna. Ka gani. Wannan shi ne cikar mu'mini ya zama mu'mini kenan. Ya bi Allah ya bi annabi. Fa in ta wallau ka gani. Idan ko suka juya baya an ɗaɗi suka ce ba za su bi Allah ba. Ko ku sa ba Allah ba za su bi annabi ba su dai ba za su haɗe su bi guda biyun ba wai bin guda biyun ai shirka ne wai kawai Allah shi kenan inji Yahudawa to Allah ya ce ga ya musu fa inna ma alayhi ma kumila ka gani shi dai annabi ya fita daga laifi a wajen Allah Allah ya ce baka da laifi a gona domin abin da na ɗora masa a kansa ike mene ne aka ɗora annabi a kansa Ubangiji ya ce mene tabligi ya isa da faɗa kawai idan ya faɗa mana in mun aikata shi kenan mun hunta in ba mu aikata ba kuma shi dai annabi ya fita tunda ya faɗa wa alaikum ma hunyatun sannan kuma abin da aka ɗora muku na cewa ku aikata a kauti yake me aka ɗora mana wanda yake kanmu aka ce min da'ati mu bi wato mu bi Ubangiji bayan mun bi Ubangiji mu bi manzala sallallahu alaihi wasallama shi ne aka ɗora mana jama'a ana ji ko an ɗora mana bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kuma manzon Allah an ɗora masa wato isamar da ake duk abin da Allah yake aikata to aikata ka gani manzon Allah shi aikin sa isar da ake ya isa mu kuma aikin mu mu ba an yi duk abin da ya aikata mu aikata wa in tu ihu Allah yake kai sharafi ma dai sharafi ma dai ga dukkan musulmi idan sun bi annabi to ta tafi ko shi kenan kaga wannan ana ta nuna duk wanda yake bin annabi ba shi yayi bane wa in tu bi ku ta ta idan kun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to kun so shi kuma shi ake ba shi riyar yana zuwa da ita ba Allah ne yake zuwa ya ce ga Allah zo muku ba a Allah ba wanda ya taba ganin sa a sararin duniyar nan kaga annabi ake ba saboda haka Allah yake in kun ba annabi to kun shi kuma wa ma ana rasul illa al balagu bin ba komai Allah ya dora manzo ba da ma sai ya tabbata bayani ka zo musulmi to yayin nan kuma sai aiki kirki duk abin da za ka yi sai mai kyau duk mara kyau kuma ka bar shi to abin da Allah ya karanta a waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka masu kyau la yaftahu li fan lahum kida'at Allah ya ce sai ya mayar da su halifa a cikin ƙasar nan badalan alal kufari safarin wato musaya daga kafirai kamar yadda da kafirai su ne da komai na duniya nan to ko in kun yi imani kun aikata aiki mai kyau Allah zai karɓe
wato wannan talauta ta bayan kasa idan an so ne amma fa da karatu kun kun bayi da imani sannan kuma kun yi aiki da kyau sannan sai ku zama wato Allah ya zama da ku hadiba a maimakon kafire ne da hadiba amma ta kalama da zai ne kamin kamar yadda Allah ya hannafa waɗanda suke da can abu mu ma ku bayyana ya kafire ne suke sarauta waɗanda ake ci da babirawa su ne suke ta sarauta yayin da bani Isra'ila suke imani da su suka ci saura sai Allah ya karje sarauta daga hannun jabadirawa ya ba bani Isra'ila waɗanda suka ba Allah musa kuma in ba Allah ba Allah ya ce in mun imani mun aiki mai kyau sai kace duk daula daga hannun ka sai ya ba mu amma fa da sharafin kai imani a aiki mai kyau abin da ya gagara kenan kuma imani da yadda baka aiki ayi amma aiki mai kyau kuma ba mu aiki mai kyau kullun sai ba aiki mai dashi in ma an ga ka fare za ka yi to a san yadda aka yi aka ba ka wuya dan wani kai ka kuɗe ka aka zabanin ya zama aka da tsarin ki ganda za mutane sannan Allah ya harka wata ga waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka mai kyau wannan ya maki nan na gobe